أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن شاء الله ‘yan uwa kasancewar yadda ba mu ɗauko karatunmu na wannan channel mai albarka ba, ‘yan uwa dai suna ta bada shawarwari akan a canje yanayin tsari da kuma tafiyarwar karatun. To insha Allah mun canja tsari, ƙwarai mun canja tsari, kuma ina ganin tsarin shi zai kawo mana ci gaba da kuma bullewa a cikin karatun insha Allah. Saboda a baya kawai muna karatun ne babu tsari, babu jeri, ba wani shiri dai kawai. To amma yanzu insha Allah za mu shirya karatun zai tafi daidai insha Allahu da yadda ‘yan uwa suke buƙata. A cikin wayannan channel ɗin namu guda biyu, da wannan da kuma wannan, idan ka shiga YouTube ɗinmu ko ka shiga YouTube dai kawai na wayarka kai searching ɗin wannan channel ɗin ko wannan, kowanne za ka gan shi ga hoton shi nan. To insha Allah a ciki za mu ringa ɗora wa'innan karatuka. Na farko za mu kawo karatuka akan ramli, na biyu za mu kawo akan falaki, na uku kuma ɓangaren hisabi. Duk da yake duka za mu ce da falaki da hisabi kusan abu ɗaya ne, to amma malaman namu ta wani waje suna bambanta shi. Kowanne dai za mu kawo da fa'idojin shi da hukunce-hukuncen da yake ciki da komai da komai insha Allahu. Sai a bi mu insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. Wannan karan za mu ɗauki karatun kowanne kuma a tsari kuma jeri-jeri a cikin wa'innan channel ɗin namu guda biyu. Yanzu mun yanke shawara za mu fara da karatun ramli, saboda shi matakin shi na farko shi ya fi wahala, insha Allahu. Zuwa karatunmu na gobe, jibi, gobe mu ɗau falaki, jibi mu ɗau shi ɓangaren hisabin, sannan ɓangaren harufa, aure, waye ne dai insha Allah har zuwa bugun sidira duka za mu ringa kawo muku. To amma sai dai shi karatu ku sani, duk karatun da za a yi a kamar social media haka daban yake da WhatsApp. Shi kuma yadda yake daban da WhatsApp, to daban yake da wanda kuma ka ɗauki yadda ka bashi da wanda ya ɗauki yadda ya baka. Na fata ‘yan uwa su fahimci wannan. Insha Allahu za mu fara daga mataki na farko duka karatukan. So ko da baka taɓa yi ba, baka taɓa iyawa ba, to insha Allahu ka nemi biro da takarda kawai ka zo ka zauna. In Allah ya yarda mataki ɗaya bayan ɗaya za mu koyar har zuwa lokacin da za ka fara hukunce-hukunce. Kawai dai abin da ake buƙata shine hadda. Duk abin da za ka yi in dai baka haddace ba to fa ka yi aikin banza in baka haddace ba. Amma in kana hadda to insha Allahu za ka samu duk wani karatu zai zo maka da sauƙi. Sannan ‘yan uwa masu buƙatar ɓangaren littattafai na ramli, ana ba mu shawaran akan mu yi na hisabi irin falaki haka. Abubuwan ne akwai wahala, amma insha Allahu za mu yi ƙoƙari. Akwai littattafai da muke siyarwa ta WhatsApp, to insha Allahu duk wanda yake buƙata dai sai ya ɗau number mu ga ta nan a sama 08109988689. dai mana magana insha Allahu yana buƙata za a iya tura mai, kuma kowa wace ƙasa yake, in dai a Afirka nan ne akwai mutanenmu da zai tura wa kuɗi, mu kuma sai mu tura masa insha Allahu. Mu shiga cikin karatunmu. Da farko ita ramli tana da taurari 16. Kamar yadda aka sani da 12 ne malamai suka yi ijtihadin su suka mai da shi guda 16. To wannan tarihi ne mai tsawo, domin ga mai son kawai ya koyi ilimin ba sai mun tsaya muna ba shi wani tarihi ba. Ya kamata daga kan samuwar ramlin da komai da komai wacce aka saukarwa da annabi Idris mu kawo. To amma da yake zai ɗau lokaci insha Allah, kawai dai mu ɗora karatun, wani tarihi insha Allah daga baya duka za mu zo mu san shi. To muna da taurari 16. To ka sani ana son abu uku akan wannan karatu. Na farko
ana so ka san sunayensu, na biyu ka san gidajensu, na uku ka san ɗigo-ɗigonsu. Abu ukun nan bayan zuwa wajen malami shine farko. To wannan abu ukun dole sai ka san su, domin in baka san su ba gaskiya karatun zai iya maka wahala, amma in dai ka san su to komai da komai zai zo maka a cikin sauƙi ne da izinin Allah. To yanzu za mu fara da taurarin ramlin su guda 16. Za mu ɗaura wa mutane su, idan mun ɗaura kowa sai ya nemi takarda da biro ya kwafe. Wanda bai iya ba kenan fa, wannan matakin farko ne insha Allah. Ko da yake ko da ka iya ma, ka san shi karatu wani abu za a faɗa ka iya amma kuma baka san shi ba. To yanzu za mu ɗaura su kansu taurarin ramlin wa 'yan uwa insha Allah, sai a nemi takarda da biro a kwafe. Bayan na ɗaura duka bayanansu komai da komai kuma zan ringa yi mana muna tafiya. A gidan ɗaya muna da tauraron Kausaji a taskinin Barzahu. Za mu zo mu yi bayanin taskinai, saboda wani lokaci za ka ga ba shi bane a gidan ɗaya a wani taskini, to amma mu a nan shine a gidan ɗaya. To akwai taskinai daban-daban wanda ba shi bane a gidan ɗaya. Muna da gidan ɗaya muna da tauraron Kausaji. Muna da tauraron Kausaji yana da ɗigo 1 1 2 1. A gidan biyu muna da tauraron Rahika tana da ɗigo 1 2 2 2. A gidan uku muna da tauraron Rayya tana da ɗigo 2 1 1 1. Sai gidan huɗu muna da tauraron Bayada yana da ɗigo 2 2 1 2. Sai gidan biyar tauraron Ɗariƙi 1 1 1 1. Wannan shine ɗigon shi. Za ku ji muna ɗigon shi ba ma cewa ɗigonta. Dalili za mu zo karatun jinsi, a nan ne za mu bambance wa kowa jinsin kowanne, wannan namiji ne wannan mace. Amma mu yanzu buƙatar mu a san taurarin. A gidan shida muna da tauraron Ƙabla Karija yana da ɗigo 1 2 1 2. Sai gidan bakwai muna da tauraron Humra yana da ɗigo 2 1 2 2. Sai gidan takwas muna da tauraron Inkis yana da ɗigo 2 2 2 1. Sai gidan tara muna da tauraron, yanayin yadda ake tsara ramli haka ake sa su, ɗaya nan sai haka. To amma mu tun da koyawa ake, za mu sa su a jere domin a san su a ido da suna tukunna. Gidan tara muna da tauraron Nasara Karija yana da ɗigo 1 1 2 2. Sai gidan 10 muna da tauraron Iskafi yana da ɗigo 1 2 2 1. Sai 11 muna da tauraron Ijtima'i yana da ɗigo 2 1 1 2. Sai gidan 12 muna da tauraron Nasara Dakila yana da ɗigo 2 2 1 1. Sai gidan 13 muna da tauraron Sa'ili yana da ɗigo 1 1 1 2. Sai gidan 14 muna da tauraron Naqiya yana da ɗigo 1 2 1 1. Gidan 14 muna da tauraron Kali Dakili yana da ɗigo 2 1 2 1. Gidan 16 muna da tauraron Jama'a yana da ɗigo 2 2 2 2. To abin da ya kamata a fahimta 'yan uwa, ga taurari nan guda 16. Abin da ake so ɗan uwa ya fahimta shine, abu na farko ana so ka haddace ɗigo-ɗigonsu. Abu na biyu ana so ka haddace sunayensu. Abu na uku ana so ka haddace gidajensu. Ga su tun daga gidan 1 har zuwa 16. To a misali idan aka ce maka gidan 5 wane tauraro ne, kaga gidan 5 nan zaka ce me, in aka ce maka me sunan shi, aka ce sunan shi Ɗariƙi. In aka ce ya ɗigo-ɗigon shi yake,
za ka ce yana da ɗigo ɗaya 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 ɗaya. In aka ce ina ne gidan shi ka ce gidan biyar. Misali sai aka ce maka Rayya, wani tauraro ne Rayya? Kawai aka tambaye ka meye ɗigo-ɗigon shi, sai ka ce 2 ɗaya ɗaya ɗaya. A wani gida yake? A gidan uku. To lalle ka san shi. Ko kuma kai tsaye a ce maka gidan uku wani tauraro ne? Kana iya cewa Rayya sunan shi, sannan kuma duk da yake mace ne, Rayya sunan shi, sannan tana da ɗigo 2 ɗaya ɗaya ɗaya. To kaga a nan lalle ka san ta kenan, ka san tauraron farin sani. Insha Allahu sai kuma bayanai daga baya su biyo baya. To abu ukun nan ake so 'yan uwa su rike. Dole ka san sunaye, dole ka san ɗigo-ɗigo, dole ka san gidajensu. To a shawara, abin da ya kamata ka yi, ka nemi biro da takarda sai ka rubuce su. Kausa jirahi karayya bayara ɗariƙi ƙabla karija humra inkis nasar karija iskafi ijtimai nasar dakila sa'ili na kiya alƙali jama'a. Ka haddace sunayensu a haka, abin da ake buƙata kenan. Kausa jirahi karayya bayara ɗariƙi ƙabla humra inkis nasar karija iskafi ijtimai nasar dakila sa'ili na kiya alƙali jama'a. Duk da yake akwai wasu sunaye da ake kiransu, kamar wannan zaka ji sun ce masa Jaudala, wasu wannan su ce Ahayan, wasu wannan su ce wasu su ce wannan Utuba Dakila. To kaga kowanne yana da sunan da ake kiran shi wanda kai ba za ka sani ba, amma me shi ma kanshi mataki za mu ɗauka masa na musamman. Taurari da kuma laƙabinsu da wasu ɓangare suke kiransu wanda ba wanda ka sani ba. Saboda kamar kaga wannan ka ce masa Sa'ili, wani in ya tashi zai ce maka Utubatul Karija, wani ya ce Utuba Karija. Wannan yanzu in ka ce mai mene ƙabla Dakila, sai ya ce maka shi bai sani ba, kuma ƙali dakili ne ko alƙali. To kaga dole za a fahimtar da mutane sanin su. Ya fata ana fahimta. Insha Allah wannan kenan. To sai a nemi takarda da biro a rubuce su, a haddace su kafin mataki na gaba. Insha Allahu idan mun tashi kawo muku karatu ba za mu rarraba shi ba, full za mu ringa kawo muku, ko minti nawa zai ɗauka za mu kawo shi full, saboda 'yan uwa su ji daɗin koyo a nitse. Ba wai sai an kawo karatu rabi a ce muku satin gaba za a kawo muku rabi, kuma mu zo Allah bai ba mu dama mun kawo ba, kaga mun ɓata komai. To insha Allahu za mu ringa ƙoƙari muna kawo muku karatu cikakken karatu wanda ba za mu rage shi ba insha Allahu. To ga 'yan uwa masu buƙatar littattafai, akwai littafin da wannan karatun duka mun yi bayanin shi da matakan gaba, da duk wani bayani matakai aƙalla 60 da wani abu ma duka mun yi bayanin shi. Akwai na hukunce ga waɗanda suka iya kenan, da sauran dai karatuka na wasu hukunci daban-daban. Saboda idan ka san wannan shine kana matsayin almajirin, an kawo ma bincike za ka iya yi wa mutane da izinin Allah. To wannan shine matakin mu na farko. Da duk wanda bai fahimci wani abu ba sai yi tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.